wai yau ya dai yan garuwan su zo su dan samu ruwan ma ba an yi abin nan ba sa hannun wani mugun kwa a ce kullum ni kenan a raba a cikin dan garuwa anya ba harkar mafiyar nan da in fara hawa manyan motocin nan alaji kowa ya dai ganin nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam Anas Faisal a kapta. Malamin duka an wani lafiya wallahi na yi matuƙar farin ciki da na ganka nan na muka kana ta samar na gaji da zaman ruwan nan na buga har yanzu aljihu ba ko sisi ba wata hanya da ake bi ne mutum ya zama attajirin mai kuɗi kuma fara hawa manyan motocin na alaji na gaji da wannan bugar wallahi hawa cikin gaske makwa ka shirye yin kuɗin so nake faɗan gwati an gama ka tabbata akwai inda zan kai ka take yanke za ka yi kuɗi. Let's go! Kai da ka san da wannan gurin dan bakin ciki baka ga mun ba. Ya me kake ci na baka na zama? Ai ka san inda na ji batun kuɗi wallahi hankali na tashi. Duk gaggawa ungozo. Kina wani bari yake. Duk gaggawa ungozo mu dai ta bari ayi. To. Dan kai ka gurin wani boka ne. Alhamdulillah. Ba dai zan yi kuɗi ba. Kamar rikita ido. Wallahi an wuce. To amma muje. Me shiya ta a ciki? Shiya ka? Shiya me shiya ma okay shiya? A to karka damu. Zan siya maka G-Wagon 2019 sabuwa kar fara wallahi wadda kar ma mutum ya ce gaban bakin ciki ba sallama nan ba sallama nan hasara nayi aje a dawo daga baya ta baya zaka sigo sai ka yi asar ta baya zaka sigo sai ka yi asar ta baya zaka sigo a yi asar kudin maka yi asar ba daga baya daga baya Akara. A dawo a zo nan. Akara sar. Aikin ki tana kyau. A zo nan. Ba mu san munafisi. Aljani Oduduwa ya riga ya sanar mana abun da yana tafi da ku. Ana so a yi kudi ko? Abin da ya kawo mu kenan. Abin da ya kawo mu gurin kamar kenan. Wallahi. Da mun ka faɗa ka ji ko? Da mun ka faɗa. An sanar mana. To boka. Wane ne Faisal a kafta a cikin ku? Ni ne nan. Me farar rigan? Ni ne. Ita ne tana so ta yi kudi ko? Ka tabbas ma kuwa. Na ka sani wallahi. Aljani Oduduwa ya riga ya sara kome. Kudi kiri ga kin gama kudi a garin nan. Alhamdulillah he na sai G-Wagon guda 70. Kin san wane na Aliko Dangote? Sai shi kware ma kuwa tab. Ya zo nan wurin shekara 73 da ya wuce. Kace shi ma he da ya zo nan ya kuɗi. Kin san Mangal? Ya zo nan shekara 50 da ya wuce. Kin san ta? Na sani. Ita ma ta zo nan. Mu ne mun sa ta yi kudi, kin kar Najeriya gaba daya duniya an san da shi. Sosai. To babu magana. Zaki kudi. Kamar an kafta ido. An dauke wuta, an kawo wuta. Ka ce manyan kanan suke karewa mu ba mu sani ba. Yau ai da tuni ni ma na zo na yi kudi wallahi. Dan ta zo nan. Lalle za a samu Alhaji Anas Faisal a kafta a garin. Wallahi sabuwar G-Wagon nan siya ba. Faisal a kafta ita ne ta ce za ta yi kudi ko? Ni wallahi ni ne. Ashe ma ya sani. Amma akwai sarari fa. Guda daya. Wallahi. Ni fa inda zan yi kudin nan wallahi ko me kace wallahi zan yi. Let's go. Shi wallahi zan yi na yadda. Zakiya.
gudunmawa ba wannan Zakiya. komai kace zan yi komai ne zan yi Aminanki wanda kin fi so duk duniya. Wanda nan fi so na fi kauna. Zaki kawo mana zuciyansi. A shi yafi komai sauki. Na mu duka ne gashi. Wallahi shine Aminu. Na mudika. A karkada. Aljani Oduduwa ta riga ta sanar da mu. Yawwa to shi. Sam karkada mu ni ban damu ba in dai idan ya mutu. Kaga kai tsada karke mu baki. In ka mutu zan gina baki. kaga ka mutu ba Allah ba wani na in kudi Hey! Amma sayaniya nan. Za a ciro zuciyar na mudika. za ka ce ba komai ban Za a cire zuciyar na mudika. da wannan ya mutu Za mu kawo ma Aljani Oduduwa. Wallahi na ba da zuciyar nan mu duka in dai zan yi kuɗi zan zama babban Alhaji Ana special a kafta a garin nan. Wallahi zan ba da zuciyar nan mu duka kaga. In ka mutu ba matsala bane zan gina masallaci a Dambare. Ladan Allah zai kai ba makabartarka karka da. Ko? Karka da. To wallahi. Karka da. A karka ce komai karka ce komai. Allah. In dai sai ka bada zuciya ta za ka yi kuɗi. Karka mu baki. To wallahi ko za ka mutu a ta.